Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan hoto da kuke gani, wannan hoton wani bawan Allah ne wadda a sanadiyan zanga-zanga da yake faruwa a cikin Sokoto saboda wata baiwa Allah da ta zagi ga janibin sayyidina Rasulullahi har ya kai da an kashe ta, kuma jami'an jihar Sokoto sun sa a kama waɗanda suka yi wannan aiki. To jama'a masamari da matasan jihar Sokoto suna zanga-zanga wajen a sake musu bayan Allah da suka aikata wannan abun, saboda taba janibin manzon Allah yakan iya sa musulmi aikata kowane irin abu. Domin lokacin da aka taba janibin manzon Allah musulmi bai da hankali a daidai lokacin nan. To wannan ganin haka ne shi yasa jama'a suna zanga-zanga, kuma har ya kai ga wannan bawan Allah ya rasa ransa. Wannan bawan Allah da muna masa kyakkyawan zato ya yi shahada saboda ya zo kare janibin manzon Allah ne. So muna son ku commenting da sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma muna so mu samu akalla comment miliyan 1. Muna so mu kalla kuma miliyan 1 saboda muna ma duniya cewa mu musulmai muna son manzon Allah mu, kuma muna girmama shi, kuma muna soyayyansa, kuma akan sa zamu iya aikata koma menene. Sannan kallakin, saboda in ka commentin kallakin ɗan uwa za su amfana kuma za su gani, kuma sun shiga cikin wannan abun. Wannan hoton da kuke gani kuma wata baiwan Allah ce Kirista, amma ta ce ba taba jin musulmi ya zage Annabi Isa alaihi salam ba. Ta yaya su za su rinka zagin wani abu? Akasi ma su Kiristoci ma su suke kosin wa'annan ababen nan. Ka gani ko? Manzon Allah Annabi Isa alaihi salam annabin Allah ne, kuma musulmi ba zai taba zamuto mai imani ba sai ya imani da Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka bayan da za a mu musulmai mu zagi Annabi Isa. Kai ma ba Annabi Isa ba, wasu annabawan da ba suka shuɗe can baya ma ba za mu zage su ba, saboda once idan mun zage su mun kafirce. Saboda dole mu amince da annabawan Allah wanda suka shuɗe da wanda muke kai a yanzu. Sayyidina Rasulullahi shine shugaban annabawa, shine ƙarshen annabawa, shine farkon su kuma shine ƙarshen su. Wannan kuma wata baiwan Allah ce lawyer. Ita ta ce nata contribution ita ce a cikin law akwai abin da sa defense of provocation. Defense of provocation din nan idan an bi wannan video voice dinta lokacin da abin ya faru, lokacin da abin ya shiga cikin WhatsApp group din su, da wannan abin lokacin da abin da aka aikata mata, abin da ya afko, zai iya shiga cikin, zai iya fadawa cikin defense of provocation. To idan har an bi shi, ba lallai ne a kama wannan yaran ba za a kama wannan yaran ba. To kaga anan allo ma yaran suna da mafita, suna da mafaka. Saboda haka anan ina kira ga lauyoyi mu musulmai su shiga cikin wannan abun. Ba maganan boyewa, ba maganan defense of a career. Ka fita ka defendin manzon Allah. Nan ana so a ci mutuncin manzon Allah ne, kuma duk lokacin da ka samu kanka a cikin manzon Allah, ka samu kanka a cikin duniya da lahira. Kada ka ji kunya cewa yan uwanka wanda ba musu ba su cewa kai you extremist. Kada ka damu da haka. Manzon Allah ya san cewa lalle an taba janibinsa, ka fita ka contributing. Abinda kaga muke nan mu muna contributing ne saboda muna so mu yada wa duniya cewa ga abin da ke faruwa. Saboda idan a cikin profession ɗinka as a lawyer ka fita ka kare janibin manzon Allah, in ba kai haka ba kuma ka dama haka, to fa za ka yi zamto munafiki. Saboda haka ka taimaka wajen gudanar cewa wa'annan yaran Allah ya ba su freedom ɗinsu sun fita. Ka duba ka kalla abinda ba zan samu ka hoton abinda shugaban Rasha yake faɗa, ya faɗa cikin wani abu. Vladimir Putin, ka san cewa Vladimir Putin ba ka san da yake, amma ka duba abin da ya faɗa, ka karanta ka gani. So ka gani ko shi ma kenan yi wannan maganan ɗin, shi ma kenan magana. Saboda haka dan Allah dan Annabi mu taimaka, mu sharing, mu commenting da sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan mu like saboda ƴan uwa su amfana. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.